يكون عن أمره أن تصيبه فتنة أو تصيبه عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض وليعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم. الله تعالى يساك على الخير فذام سوي تابك ما عندنا فدا أفاري zamu bai wa malam dama ne kawai shiga cikin karatu kai sai insha Allah. Sai dai abinda muke so yan uwa su fahimta shine ba wata tambaya da za ta zo ta hanyar magana don Allah dan ka araba mana hankali ka abinda ake kai wanda ke da abinda zai tambaya a kai yayin shi hanyar rubutu ya turo sannan kuma malam zai mana karatu ne na awa daya insha Allah idan lokaci ya rara na tambayoyi muna sa ran haka koda ɗaya ko biyu ma iya amsawa in kuma bai rara ba muna fatan za a yi mana hakuri akan Allah ji sunna. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما يبدأ أكجد جمي جباتر ويومنا شاءك جواتن شعبان وتن تقوس هجر من زن الله صلى الله عليه وآله وسلم دج مكة زوا مدينة 1432 wanda yazo na 14 ga watan 7 2011. A taken muhadaran mu kamar yadda ya gabata shine rayuwar musulmi tsakanin riba da asara. Ya ake a ci riba a wannan rayuwa kuma ya ake mutun ya samu kansa yayi asara. Ita wannan asara da wannan riba shine ma'aunin zaman mutum a duniya. Domin a wajen mu musulmi akwai wasu muhimman abubuwa da ya kamata mu gane su. Akwai tambayoyi guda 12 waɗanda suke da muhimmanci a rayuwar mutum ya san amsar su. 7 suna gaba, 5 kuma yanzu suke. Sanin waɗannan shi zai bude maka kofa ka gane wai ina za ka. Na farko, kai wane ne kai? Kai din nan da kai nake, waye kai? Ko ke wace ce ke? Kamar yadda wani ya wuce yana fankama, yana takama, yana jiji da kai, yana nuna isa, yana hura hanci, yana kallon kafada biyu,
sai wuce ta makaranta wani babban malami da ake kiran sa Malik ibn Dinar sai ya ce wannan ko sai neman nasiha domin takama ta yawa sai je ya same shi ya ce Allah ta'ala ya ce wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala tula kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makaruha sai mutumin ya ji haushi wa amma nasiha da aya qur'ani sai ce ka san ni waye yace ni ko na san kai waye yace to ni waye yace farkon ka mani karshen ka mushe yanzu kuma cikin ka falkashi da fitsari sai girgiza kai yace lalle kai ka san ni waye to me ba hakan ba shi yasa Allah ta'ala yace qutilal insanu ma akfara min ayi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara thumma amatahu faqabara thumma idha sha'a anshara kalla lamma yaqdi ma amara Allah yace qutilal insan an tsinewa mutum ma akfarahu mamakin kafircin sa mamakin butulcin sa mamakin kaucewarsa da baudewarsa da karkacewarsa da rashin fahimtarsa ma akfarahu min ayi shay'in khalaqa Allah yace wai daga me aka yi shi ne min nutfatin khalaqahu faqaddarahu daga mani Allah ya yi shi alam yakun nutfatan min maniyin yumna thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa فَجَعَلَ مِنْهُ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْأُنْثَى أَلَيْسَ ذَلِكَ بِقَادِرٍ عَلَى أَنْ يُحْيِيَ الْمَوْتَى مِنْ أَيِّ شَيْءٍ خَلَقَ هل أتي daga me aka yi min nutfatin khalaqahu faqaddara yakhruju min bayni as-sulbi wa tara'ib wa yashi hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura zamani bai wuce akan mutum ba ba a ma san da shi ba ma baya cikin lissafi baban sa yana saurayi baban sa tana budurwa to shi yana ina shay'an lam yakun shay'an madhkura minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra dan haka shine amsan ni waye kai waye kaga asalinka Allah ta'ala ce walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan Allah ta'ala ya ce wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fa kasawna al-idhama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhar fa tabarakallahu ahsanul khaliqin thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun wa laqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iq wa ma kunna 'anil khalqi ghafilin daka Allah ta'ala ya fadi waye kai ba sai an sha wahala ba waye kai me yasa aka yi ka amsa wa ma khalaqatul jinna wal'insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin Allah baka amsa bai halice mu ba bai halice ka ba sai dan mu bauta masa ya ayuha an-nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-arda firashan والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون أمسى تافتو ك
kai waye me yasa aka yi ka amsa ta uku waye yayi ka amsa ta uku waye yayi ka Allah ya bada wannan amsa yace inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa ala al-arsh yughshi al-layla an-nahara yatrubuhu hasifa wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatun bi amrihi ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin ud'u rabbakum tadarruan wa khufya innahu la yuhibbul mu'tadin wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha wa da'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallah qaribun minal muhsinina Allah ya ce inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda lalle Allah ta'ala mahallicinku shine wanda ya kirkirar ya samar da sammai daga babu sannan ya halicci kasa khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin akwana shida sun mastawa ala al-arsh ya daidaita ga akan al-arsh daidaito da ya dace da Allah subhanahu wa ta'ala wannan ita ce amsan waye ya halice mu a ina muke yanzu amsa ta zo muna duniya sune inda muke duniya da gidanka da gidana da garinku da garinka da ungwoku da ungwonmu duk gaba ɗaya sunan su duniya tun daga jin sunan ka san akwai rigima duniya makaskanciya wulakantacciya kaskantacciya tozartacciya dan daga adina aka samu duniya kaskantacce adina dun nance dun koma baya adina mafi komawa baya duniya kuma mace kama ce akbaru kubra ahsanu husna asgaru sugura adina duniya mafi kaskanci kaskantacciya shine sunan da Allah ya bata kaya kaskanta ta ya nuna ba komai bace yace bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa kuna fifita rayuwar duniya kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhira kuna san magaggauciya man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura daka duniya kaskance take kaskantacciya sunanta to me muke yi a ciki me muka zo yi a ciki amsa ta zo daga nan ina za mu lahira to lahiran nan matattakala ce guda bakwai shine cikon amsoshin 12 waye yi ka me yasa yayi ka a ina kake me kake yi ina zaka to inda zaka din yana da matattakala guda bakwai ba za a fasa ba da mumini da fasiki da fajiri da sunna da bid'a duka kowa sai ya bi wannan hanyar amsoshin guda bakwai shine mutuwa kala biyu ce akwai mutuwa da imani akwai mutuwa ba imani to amsa wace irin mutuwa ce a gabanka saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa da zai shigo duniya ya shigo da file guda uku file na farko an rubuta abin da zaka ci da abin da zaka sha da abin da zaka yi sutura duk arzikinka gaba daya yana rubuce a jikin wannan file wa umira bi katbi rizqihi sannan na biyu wa ajalihi littafi na biyu shi kuma yana bayani cewa wane dan gidan wane da wane da wane za su aure wanda za a daura a unguwa kaza rana kaza ga watan kaza a gaban liman kaza shine sheda za a haifu wannan nan daga ranar da ya fado duniya zuwa ranar mutuwarsa zai yi shekara kaza da wata kaza da sati kaza da kwana kaza da awa kaza da minti kaza da sakan kaza rana kaza a guri kaza ba za a fasa ba
lokaci nayi sai mutun ya tafi shine wa umira bi katab rizqihi wa ajalihi littafi na uku wa shaqiyun aw sa'idun ba wai littafin za a rubuta shaqiyun aw sa'idun ba a'a wani za a rubuta shaqiyun wa umira bi katab rizqihi wa ajalihi shaqiyun a ƙarshe wani wa umira bi katab rizqihi wa ajalihi wa sa'idun a ƙarshe haka littafin yake kenan an yi tarayya da shaqiyun da sa'idun sun yi tarayya a abu biyu sun raba abu daya sun tarayya cewa da shaqiyun da sa'idun duka za su samu arzikin duniya shaqiyun yana da abinci yana da sutura yana da mata yana da komai na duniya kamar da sa'idun ma anan sun yi tarayya me yiwa ma shi sa'iyun din yafi sa'idun din morewa da tarkacen duniya sannan tsayuwar rai ko tsawon rai ko rayuwar gaba daya watakila ma sa'idun din rayuwarsa ba ta da tsawo shi shaqiyun din shi aka kwasa wa 70 ko 80 ko 90 ko 100 me yawa shi wannan ba zai wuce 50 60 40 da yan kai ba so da haka wannan an yi tarayya to amsa ta karshe shaqiyun aw sa'idun ana amsa take ba abinda za a ci a sha a sitira a kwanta a aura a saki ba shine rayuwar ba shaqiyun ne kai ko sa'idun shine amsa to sannan kowa za a masa tambaya a kabari tambayan nan kwaya uku ce man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka ba maganan waye babanka waye babanka su waye uwanka ina aka haife ka wace mazhaba kake a wani gari kake lame launin fata ka me kabila ka me garinku wadannan duk an wuce su Allah ya bada amsar da yasa yayi mu kabilu daban-daban yayi mu da launi daban-daban yayi mu da kala daban-daban yayi mu da yare daban-daban yayi mu mazauna guri daban-daban ya bambauta mu wani dogo wani gajere wani mai kiba wani siriri wani wada wani darawada wani yana jin yaranka baka jin nasa wani baya jin naka baka jin nasa wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum wannan ba komai bane a wajen Allah dan ka zamo baki ko ka zamo fari a wajen Allah fari bai fi baki ba baki bai fi fari ba dogo bai fi gajere ba gajere bai fi dogo ba mai kiba bai fi siriri ba launin fatarka da yanayin ginin jikinka baya nuna kana da nauyi a sikeli dan ka dauka ka ce jumajuman a dora su a sikeli ranar alkiyama za su fi ku ku yan sirara ko ku yan tsama masu yan tsama tsama haka ba haka bane nauyin na aiki ne ba na nama bane wannan naman duk iska ne nauyin na aiki ne Abdullahi dan Mas'ud mutun ne gajere wada kuma ma kai ya cewa darawada wata rana ya hau bishiya sai sahabbai suka hango kaurin sa ya fito sai suka yi murmushi suna dariya kamar sun ga abin kamar sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kafar dan Mas'ud kuke dariya tafi wato dutsan Tabo Uhud nauyi akan akan sikeli dutsen Uhud tsawonsa mita 120 fadinsa kilomita 7 kafar dan Mas'udin an dora ta akai ya fita nauyi sau na hadisi yake cewa za a zo da mutum jibgege dumeme a ranar alkiyama amma an dora shi a sikeli ba zai kai fuffuken sauro ba a wajen Allah zaka nauyin ba na nama bane na imani ne na aqida ne na tauhidi ne na san Allah ne na san manzon Allah ne na girmama Allah ne da girmama manzon Allah fatan rahamar Allah tsoron azabar Allah yin aiki dan Allah bin sunnar manzon Allah wannan shi yake kara mutun nauyi a sikeli amma ba ina ya fito ba ba waye babanka ba man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu duk wanda aikin sa bai kai shi ba nasabar sa wani dan wane ne ba zai amfane shi da komai ba gaban Allah ranar alkiyama so da haka kowa za a masa tambaya man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka kuma ba wai amsa ce ta fatar baki ba amsa ce ta aiki kai sai ka bada amsa in ba kai ba ko ka haddace hadda zubewa za ta yi da kaka ce to ai wannan amsa ce mai wato Allah da zai wa mutane jarrabawa sai ya ba su amsa wannan shi ne karshen adalci an baka satar amsa ga amsa karara man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka sai ka nemi amsa a nan duniya ka san man rabbuka li ta'budahu wa man nabiyuka li tattabi'ahu wa ma dinuka li ta'budallaha bihi
ka san waye halice ka ka kadaita shi da bauta, waye manzanka ka kadaita shi da biyayya, me addinin ka ka bautawa Allah akai. To da an tambaye ka a kabari ba za ka rude ba, an tambaye ka man rabbuka ka ce Allah, rabbuna Allah, rabbi Allah, al usulus salasa kenan. Wa man nabiyuka ce nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ma dinuka dini al islam, saboda me abatta Allah wattaba'ta nabiyya wa abatta Allah ala dini al islam. Saboda ka amsa sai ta zama mai sauki. Amma kaka ce na haddace in aikin ka bai zama haka ba, ana tambayan ka haddata zube, sai ka ce ha ha ha, man rabbuka ha ha ha, wa man nabiyuka ha ha ha, wa ma dinuka ha ha ha, haka mutum zai ta yi kamar da hadisin Bukhari da Muslim, ha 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 zai ta fada. Saboda ba amsa, rayuwar ta yi wani guri, addinin yayi wani guri, ka je ka rayu yadda kake so, ka yi abin da kake so, to kuma yau sai ai abin da ake so da kai. Wanda yayi abin da yake so sai ya ga abin da baya so. In kai abin da ake so sai ai maka abin da kake so, amma in kai abin da kake so sai ai maka abin da baka so. Dan ba zai yi kai abin da kake so kuma ai maka abin da kake so ba, ai ba haka. Abin da ake so za kai sai ai maka abin da kake so, amma in kai abin da kake so sai ka ga abin da baka so. Saraka shine amsa. Nan an tsallake nan, wasu sun fadi, wasu sun ci, to sai sikelin Allah. Mutanen an zo sikelin Allah, za a kasa su kashi biyar. Kashin farko waɗanda ba su da alhaki ko ɗaya, bai da alhaki ko ɗaya, Allah ya shafe duk alhakin. Ko Allah bai ba shi dama ya yi alhakin ba, ya mai da shi ma'asumi, ko ya yi alhakin Allah ya shafe babu, ko kuma ya yi alhakin Allah ya musanya alhakin ya koma lada, dama ɗayan uku ne. Ko Allah ya hana ka alhaki kwata-kwata kwata-kwata hakka mutu baka taba yin alhaki ba, wannan sai a cikin ulul azma ake samu wannan. Ko kuma kai alhakin a yafe ma a goge babu, ko kuma kai alhakin a musanya shi ya koma kyakkyawa. Ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat tabdil, ga tulin sabo sai a musanya shi ya koma lada. Wannan shine bangare na abinda za a mutum na daya a sikeli, waɗannan ba za a auna, ba za a yi musu awo ba. Dalili sai ka zo da abu biyu ake aunawa, kai tsaye za su wuce aljanna, ba su da alhaki ko daya, 100% aikin kirki ne. Kashi na biyu masu sako zunzurutu 100%, ba su da aikin lada ko daya, ko dai ɗayan uku, ko ba su taɓa yin aikin ladan ba, ko sun yi aikin ladan Allah ya rusa, ko sun yi aikin ladan sun yi wani gingime man alhaki da alhakin ya ruguje ladan. Ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, habitat ma'ana ta rushe. Akwai ayyukan da su ba su kadai suke, a'a suna rushe aikin mutum gaba daya. Shine Allah yake cewa ahabat bihi khati'atuhu, kai saban da duk zai cinye ladan ka gabaki daya rusa shi. Ko ka zo da shirka, ita kuma shirka tana rusa dukkan aiki mai kyau, sai zo mutum ba shi da aikin lada kenan gaba daya ya rushe. To wannan shi ma ba za a yi masa awo ba, kawai wuta za a tafi da shi kai tsaye, ba bata lokaci, har an gama da biyu. Na uku, wanda ya aikata aikin lada tili, ya yi alhaki tili, ba a rushe ladan ba, ba a goge alhakin ba, sai ya zo da tulin alhaki da tulin lada, kaga wannan sai an auna. To wani idan an auna, anan ne masu lada da alhaki za su kasu kashi uku. Wani ladan ya fi alhakin nauyi, ga ladan amma ka dauka kamar 40% ne, alhakin 60%, kaga alhakin ya rinjaya saboda ya fi yawa. Waɗannan sai sun tafi wuta, in ba rahaman Allah ta riga ta sa Allah ya shafa wancan bangaren ba, sai sun tafi wuta. Sannan waɗanda suka zo da alhaki da lada, amma ladan ya fi yawa, ga alhakin ana gani amma ladan shine kamar 80% ko 90% ko 70%, wannan din kadan ne. Saboda haka rahamar Allah ta'ala sai ta sa a bar wancan, sai a tura su cikin aljanna da ladan su. Kashi na biyar,
wanda alhakin da ladan zai zo kai daya si daidai wa daida alhakin sa 50 ladan sa 50 ba samu karin ko kwayar zarra ba da zai sa a ce ya wuce nan ba samu karin ko kwayar zarra ba da za a ce ya wuce nan to waɗannan su ake tsayawa akan doran a'raf in ka karanta suratul a'raf mafi tsawon surar da Allah ya saukar a Makka kenan kamar yadda Baqara ita ce mafi tsawon surar da aka saukar a Madina to ita anan take sai a aje su anan me yasa aka aje su anan dan a nuna an musu adalci aikin su bai gangara da su wuta ba saboda bai rinjaya wuta ba bai gangara da su aljanna ba saboda bai rinjaya aljanna ba sai a aje su a tsakiya sai a juya fuskar su su kalli wuta da ƴan wuta a juya fuskar su su kalli aljanna da ƴan aljanna ina za a to to karshe kamar da Malam Ibn Kathir yake cikin tafsirin sa waɗannan mutanen Allah Ta'ala zai yafe zai ƙara musu daga cikin aikin lada ya rinjaya a tafi da su zuwa aljanna za a ba su aikin lada shi yasa manzo Allah ce la tahqiranna minal ma'ruf shay'an kada ka kuskura a nuna maka abin da yake da lada ka ki komai kankantar sa ka kare na shi don baka san a cikin wane ne Allah zai baka lada ba wani babban malami mashhuri ya shekara sama da 60 yana karantar da almajirai sai bayan ya mutu sai ɗaya daga cikin almajiran sa ya ganshi a aljanna yace gafarta malam a cikin ayyukanka na karantarwa da kai tsawon shekara 60 a cikin wanne ne Allah ya maka rahama saboda shi ya saka aljanna yace ai waɗannan ayyukan da ne na shekara 60 duk ban gansu ba abinda na gani shine zan wuce na ga wani dattijo yana karanta Fatiha ba daidai ba sai na tsaya nace dattijo da za ka yi mun dan dama an ce mafi alherin mutane a gurinka wanda ya sanar da kai abin arziki kai aiki da shi ka amfana ko ya baka dama shi ka sanar da shi abin arziki yayi aiki da shi ka amfana shi ne mafi alherin mutane wanda ya baka dama ka sanar da shi alheri yayi amfani da shi shi ne mafi alherin mutane a gurinka ko wanda kai ya sanar da kai abin arziki kai aiki da shi yace sai na zauna sai da na wuni guda muna nana ta Fatiha nan sai da rijiya iyata yace to wannan sakamakon sa na shiga aljanna wannan din shi ya shigar da shi aljanna la tahqiranna min al ma'ruf shay'an walau an talqa akaka bi wajhin talq manzo Allah ce kakka wuƙlakanta aikin alheri koda ka gamu da dan uwanka ka saka masa fuska kai tabassam kai masa murmushi ka saka masa fuska wannan kadai aikin lada ne koda a ce dabba ce kaciyar domin wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba sahabbai labari yace wata mata a cikin Banu Isra'ila wacce take sana'ar karuwanci amma sai ta tafi yawanta na karuwanci sai ta tarar da wata rijiya rijiyar kuma babu guga ita kuma tana jin kishirwa sai ta ga cewa lalle abin da ya kamata ta shiga rijiyar ta debo ruwan sai ta cire takalmin ta sau ciki ta je ta debo ruwan da shi ta sha za ta tafi sai ta ga wani kare ya zo bakin rijiyar yana haushi yana buƙatar shi ma wanda zai bashi ruwa sai tausayi ya kama ta tace irin kishirwar da ta sa ni dole tare da hatsarin shiga rijiya ko ba za ka iya fitowa ba amma na shiga don in fita daga kishirwa to karan nan ma ya shiga irin wannan yanayi ni tunda ina da dabara da zan iya shiga in fito bari in koma saboda karan ta sake shiga cikin rijiyar ta debo ruwan ta bawa karan ya sha sai Allah fashakarallahu laha faghfara laha sai Allah ya ce nagode nagode ku kula da kyau fashakarallahu laha Allah ya ce mata nagode madalla sannan na miki gafara me yasa kai mata rahama kare abin banza amma rahamar aka duba rahama rahamar da ta sa a ranta na tausayin da ta sa a ranta sai sahabbai suka ce ya rasulullah yanzu dabbobi ma da muke ci da su za mu samu lada yace fi kulli zi kabidir rafaba sadaqa duk abin da yake da hanta danya a cikin kirjinsa ka shayar da shi ko ka ciyar da shi sai ka samu lada
da ka la tahqiranna min al-ma'ruf shay lokacin zaka ga abun da kake bukata dan kankani ne kuma babanka babakka wanka kaninka matakka shakikinka li'abinka li'umminka ba wanda zai da gutsuro hasanarsa a baka ranar rowa kenan ba wanda zai baka wani abu kuka zaka ce ya aboki na assalamu alaikum wallahi aiki na ne bai kai baka ce dan gutsuro ko zaka gutsar ta ahaba ni da ba huce ba za ku gutsaran ma a nan gurin يود المجرم لو يفتدي من عذاب يوم إذن ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه الله يقول كلا إنها لغا لكن وانا شيني حصري دا واتوزاء فسكنتا نا امتن بهاي نبتو ياي أسارا داك كواي قوكالي يغيا تكا جكرسة حسنا da kyawawan ayyuka waɗanda za su amfane shi a wannan rana sannan sai mi suke wato siradi siradi manzo Allah ya wasafa mana menene sirat yace sirantarsa yafi gashi kaifinsa yafi reza da wuka ta aski haka mutane za su ganshi amma an kasa mutane kashi biyar a gurin mutane biyar za su kasu wani zai wuce wal kamar walqiya sai ya shiga aljanna ma yace a duniya an ta mana wa'azi ana sirai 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 ni ban ganshi ba dai ka wuce ne aikin ka ne yasa aka wuce da kai wal kamar walqiya kawai sai ce wannan wuce ce ka wuce mana wani zai wuce kamar barq shine na farko wani zai wuce kamar wato an gudu haka na abin na doki zaka ga bum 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 yazo ya wuce wani zai taho kamar raƙumi wani zai taho kamar an ce sheka da gudu wani kuma zai taho yana tafiya wani kuma zai taho yana jan gindi yana jan ciki saboda tafiyar ta ki sauri aikin ba shi da kyau kuma gashi an ce sai ka wuce nan saboda nan gadar ita ake tsallake a tafi aljanna wuta ake fara tarwa kafin aljanna sannan ba nan da matsalar ba ga wasu abin nan kugiyoyi suna fitowa daga cikin wuta suna ana wullo su kama kamar a ce mutum ya sa guga yana so ya dauko shi a cikin rijiya kaga zai zira inda bakin ya kamo jikin gugan sai a dauko shi to haka nan wannan kugiya an ta taho in ta kama nama ko ta kama kashi tana ja cikin wuta shi ko mutum yana dagewa to Allah ya taimake shi dagewa ta kai dagewa to sai ta binci ne iya naman gurin sai ta wuta da shi ko ta kama wurin kashin gurin ta wuta da shi sannan ta sake fitowa haka za a yi ta yi sannan ga amana anan ga zumunta anan wani fa sallarsa ya wuce da sallah ya wuce da azumi ya wuce da zakka ya wuce da haji ya wuce da bin iyaye ya wuce da tauhidi ya wuce da sunna ya wuce da aqida matsalarsa shine ya ci amanan mutane ko kuma ya yanke zumunta in kuka duba yanzu waɗannan abubuwan guda biyu da annabi ya faɗa da zumunta da amana da wuya kaga wanda bai ci amana ba ko bai yanke zumunta ba so da zumunta me zumunta ne kana da ƴan uwa kashi uku akwai al-furu akwai al-usul akwai al-hawashi al-usul babanka da babansa da baban baban babansa kowa yana da kakanni hudu in akai sama sai su koma takwas takwas daga ran sai su koma 16 haka suke tare shi to amma da yake su sun tsufa mutuwa suke yi wani sai kaga ya tarar babansa da babarsa ai kaga biyu kenan ko to baban babansa ai shi ma yana da baba kaga babansa yana da biyu babarsa tana da biyu kakanninka na wajen uwa biyu ne na wajen uba biyu ne in ka hada da babanka da su in suna nan sun zama nawa sun zama shida to waɗannan sune usul furu sune ƴaƴanka da jikanka da jikan jikanka hawashi sune shakikanka da li'abbanka da li'ummanka sun hada kuma da kanin babanka da wan babanka kanwar babanka da yar babanka wanda suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya waɗannan duka suna da haƙƙi na zumunta ka dinga sanin halin da suke ciki abun farin ciki ka taya su abun bakin ciki ka taya su to mafi yawa garuruwan mu sun kasu kashi biyu akwai birane akwai ƙauyuka mafi yawa kuma Allah yakan dauko mutum daga cikin ƙauyensa ya shigo da shi birni ya masa arziki
sai ga har yanzu iyayensa ko kakanninsa ko danginsa suna kauyen su. To me yiwa shi ya zo birni ya samu daukaka ko ta kudi ko ta ilimi ko ta mulki, to wadancan dangin busu isa kamarsa itaka ije gaishe su ba. Sai dai kaga wani babansa wani babarsa wani danginsa ne za su zo suna gaishe shi, har ma wata kila su ga irin yadda yake tarasu sun gaji sai su daina zuwa. Sai ga zumunta ta yanki, an sha wannan mutum ya manta da dangin babarsa ko ya manta da dangin babarsa, wani sun taɓa faɗa da wani ya ɗauko ƙarfe buga masa aka, an je gaban yan sanda ana street sai ga ashe kanin babarsa ne, wasu ɗaya wasu ɗaya da babarsa bai san shi ba. Wannan zumuntar da aka karya ta aka watsar da ita aka zubar da ita ko ya kama gabansa, to ita za ta hana wani ya wuce ranar alkiyama. Haka duk wanda ya san yana da dangi kuma yanzu zumuntar ma fa sai kana da kuɗi ake yi da kai. In kana da kuɗin aka dinga dan ai mun ni da babanka wato ta wajen inna da kaka da anti ta nan muka haɗu, karasa inda ku haɗu da mutum sai ya makalo inda kuka haɗu. Amma ka shi na ai can da kakanni wato da kakan kaka shi kakan kaka malam mudi shi haifi malam idi, to ta nan muka haɗu da kai. Amma aksar al-ikhwani hina ta'udduhum walakinnahum fi na'ibati qalil, suka ce mamakin yawan ƴan uwanka in kana da arziki ko kana da mulki ko kana da sarauta, amma da ka shiga bala'i sai ga duk sun tarwatse. Sadaka wannan wani anan za a rike kafarsa yayi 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 kubuce, saboda manzo Allah ce la yadkhulul jannata qati. Mal muradu bil qati huna qati'ur rahim, lokacin da Allah ya haifo ya halicci mahaifa ya halicci mahaifa sai ta ce Allah me ya nina wa haƙin, tunda ita a ciki take kawai haihuwa ake a zubar da ita, me ya amfanin ita uwar ciki mai zama wacce ta kun haɗu wata kila da wani a ciki ko babanka sun haɗu a wani ciki, ai shine zumuntar shine rahim din, mahaifa ta hada ku an haife ku tare, ku ɗaya uban ku ɗaya ko uban ku ɗaya ko uwar ku ɗaya, kaga wani abu ya hada ku, ko da babanka da babansa sun haɗu ko da babanka da babanka sun haɗu, kaga dai an samu wani inda zumunta ta kulla ku. To wannan ita ce tace me matsayi ni me haƙina, sai Allah ya ce ba za ki yadda ba da in sadar da wanda ya sadar da ke in yanke wanda in yanke ki, in sadar da shi da ina da rahmata, in yanke shi daga ina daga aljanna. Sai ya ce to abu na biyu da zai hana mutane su wuce shine amana, kaga idan mu amana ne me muka kalla da shi, hancin mu amana ne me muka shaka da shi, bakin mu amana ne me muka faɗa me muka ci me muka sha da shi, hannun mu amana ne me muka ɗauka me aka je da shi, ƙafan mu amana ce cikin mu amana ne, kai kan kanka amana ne a kan kanka, an baka amanar kanka kuma baka isa oi sai kuma aka baka amanar kuma matar da ka aura da haƙoƙinta wajen guda 15 a kanka, in ka ƙaro aure ya zama 30, in ka ƙaro ya zama 35 45, in ka ƙaro ya zama 60, haka mai mata hudu haƙi 60 ne a kansa, tana haihuwa shi kuma ɗan yana da haƙi 30. Ɗan yana da haƙi 30, shi yasa wani dattijo ya ce wa ƴaƴansa na kyautata muku kafin in haife ku, na kyautata muku bayan na haife ku, na kyautata muku bayan kun girma, na kyautata muku. Sai ayin suka ce lalle baba mun san ka kyautata mana bayan an haife mu, muna yara mun ga ka kyautata mana, ka mana kyakkyawar tarbiya, ka mana kyakkyawan suna, ka mana ragon suna, ka mana aski, ka auna gashin kan da azurfa, ka yi sadaka, ka mana duk abin da ake wa mutum ka masa, ka zaba mana kyakkyawan suna, ka ciyar da mu, ka shayar da mu, ka tufatar da mu, kama duk suka faɗi waɗannan haƙoƙin. Suka ce da muka girma kuma ka mana mahaure, ka mana ka ba mu kaza ka mana kaza, to wace irin kyautatawa ka mana kafin mu zo duniya? Ice da na tashi aure sai na zabi uwar da ba za a zage ku saboda ita ba. Ba kowa fa yake kallon ɗansa wajen auren matarsa ba, wannan ya kamata ta zama uwar ɗana. Yanzu ɗana in yi girma ga wannan uwarsa ce ba zai zage ni ba. Tunda ni da aka fara kenan, ba zai zage ni ba, a ce wannan ce uwarsa. To
gashi nan amana duk wanda yazo ya ga ma magana amana amana ta kudi amana ta magana amana ta addini addinin Allah ma amana ne inda kake aiki aikin gwamnati kake siyasa kake neman kudi kake kasuwanci kake duk inda kake addinin Allah amana ne akan ka kuma da wani malami yake cewa dukkan musunan mu kofa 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 musulunci yana da kofofi iya adadin yawan musulmin duniya in mun kai mutum biliyan 1.5 to musulunci yana da kofa biliyan 1 da miliyan 500 duk wanda ya yadda ta hanyar sa aka cutar da musulunci to bai wa musulunci kikkiawan wakilci ba bai wa musulunci kikkiawan wakilci ba saboda haka kowa ya dauka ko shi dama sako in kana son ka gane alqur'ani ka dauka kai kadai a duniya aka aiko shi shinan kana karanta shi zaka gane me yake cewa amma ka dauka labari ake baka ka dauka kai Allah ya aiko manzo Allah sura domin da ko kai kadai aka samu a duniya kai kadai za ka kawo to ka dauka kai kadai naka ne tukunna sai kaga to me yake cewa kai me yake cewa ka bari a wata hayya yake dora ka me yake hana ka to haka nan amanan nan ta yadu haka ta shiga tsakanin mu kuma cin amana ai shine alamar tashin alkiyama idza du'atil amana fantazi sa'a aka ce ya rasulullah kafa idza'atuha idza usida al'amru ila ghairi ahli da an jibinta lamari shugabanci wanda suke ba suka cancanta ba harkar rayuwa ba suka cancanta ba masu ilimi sun take ilimin su masu kudi sun zama marowata baka san ta yaya kake samu baka san ta yaya kake kashewa ba to ba mutun ya tsallake wannan to akwai wani guri kuma daga kai sai Allah shi kuma gurin daga kai sai Allah shi yasa ka ji tsoron Allah ya isa duk wanda yace maka Allah ya isa yana nufin wato tunda kai kafi karfin sa kafi shi mukami kafi shi karatu kafi shi mulki to akwai ranar da ba kowa sai kai sai Allah to a lokacin zaka gane isar Allah akan ka idan Allah ya tsaya da bawa ba komai sai shi sai Allah mun san wandan da rigar ma duk cire su zai dama nan ka same su wa zai je riga lahira da wando wa zai je lahira da riga wa zai je lahira da hula kaciya ma ba a zuwa lahira da ita wannan naman da aka yanke aka ma kaciya shi ma dawa zai inda yake to sai Allah sai mutun ya tsaya Allah yana tambayar sa ba kai kaza ba rana kaza bance kai kaza ba kiki bance kai kaza ba kai duk abin da kai sai Allah ya gaya ma mutun ya duba nan sai aikin sa ya duba nan sai aikin sa gaban sa kuma wuta ce yace Allah din nayi wanda Allah zai masa rama sai ce to kaga na sutirta ka a duniya yanzu bazan kwaye maka kuma sutura ba a lahira sai Allah ya ce wuce wani kuma ce ya tsaya ya dauka yansa ya tafi da shi duk wannan da ka gani kayan ka ne dauki abin ka tafi shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ce tsaya nan la tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in kafar bawa ba za ta gushe a gaban Allah ba sai ya masa tambaya hudu ya bada amsa tambaya ta farko an ilmihi fi ma amila bihi ilimin da Allah ya baka mai kai da shi Allah ya baka ilimi to mai kai da ilimin misali kana da degree a economic ko kana da degree a geography ko kana da degree a mass comm ko kana da degree a kaza shekara 16 kai kana karatu kafin ka samu digiri 6334 system kai shida a primary kai shida a secondary kai hudu a university shekara 16 ka samu digiri daya to me kai da digirin sata kai ko ja dauke kai me ma yasa ka je kai me dalilin da yasa ka je haka bata shekara 16 kai karatu sai ka ga ya Allah to da ka samu me kai me yiwa kai naka ilimin Qur'ani Allah ya baka aya 6236 tana nan kanka sai Allah ya tambaye ka kaga ba kowa ya haddace Qur'ani ba kana cikin madata to zo kai bayani da aka baka Qur'ani me kai me wa hadisi Allah ya baka da nahwu da balaga da lugha da sarfu da mustalah alhadis da alqawaid alfiqhiyya don ilimi ni'ima
in ba za ka gane ni'imar ilimi ba sai ka kalli abubuwa biyar. Abu na farko da Allah ya fara halitta alƙalami, me yake nunawa? Farkon halitta Allah alƙalami, awwalu ma khalaqa Allah alqalam, kamar yadda yazo hadisin Muslim. Fa qala lahu uktub, sai Allah ya ce alƙalami yi rubutu. Sai ya ce Allah me zan rubuta? Sai Allah ya ce uktub maqadira kulli shay, ka rubuta komai da zai faru. Sai alƙalami ya ci gaba da kiki, yana nan yana ta rubutu. Da manzon Allah ya je Isra'i, ya je jikin alƙalamin ya je yana ta ƙara ki yana ta rubuta abin da zai faru a duniya. Hatta sami'tu sarir alqalam, da hadisin Isra'i na Bukhari annabi ce naji ƙarar wannan alƙalamin a kunne na, yana ta rubutu. Ga wannan menene kima ce ga ilimi. Sannan na biyu, farkon halitta a cikin mutane annabi Adam, daraja farko da Allah ya fifita shi da ita akan mala'iku, ni'imar ilimi. Wa allama adama al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Wannan shine ilimin zamani, dan anan ba ai magana sallah ko zakka ko haji ba. Ita duniyar da zaka akwai kaza akwai kaza, to ya zakai da shi in ka je duniya? Da mala'iku suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Dan ka duba tafsiran duniya gaba daya, da Allah yake cewa wa allama adama al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim qala ya adamu anbi'uhum bi asma'ihim. Me yake nufi bi asma'ihim? Abubuwan da yake amfani da su a duniya. Wannan tabarya ce, me yake da ita? Wannan muciya ce, me yake da ita? Wannan abinda menene mara ce? Wannan mabirgi ne, me yake da shi? Wannan kokonyin malmala ne, wannan kuma mara ɗebo malmala ce, wancan mabirgin kadamiyan ne, wannan me ya salan ne, wannan me ka, wannan karfe ne. Yanzu annabi Adam ba bukatan ka ce ma wannan hansen ne, kada zai ce wannan hansen ne, shi ya san sunan komai. Kuma asalin sanin sunan abu shi yake sa ka gano amfanin sa. Sai malaiku suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana. Ka duba duk tafsirai karkashin wannan aya, zaka ga ana kawo misalai cewa abubuwan da ake amfani da su a duniya ne, wanda shi da ya kamata ya shigo duniyar, kuma an halicci duniyar nan an cika ta da abubuwa. In kai da zaka zauna a duniya baka san amfanin mangwara ba, baka san amfanin karfe ba, baka san amfanin gas ba, baka san amfanin fetur ba, baka san amfanin roba ba, baka san amfanin katako da itace ba, ai baka cancanci ka zauna a duniya ba, dan sai su ta lalacewa suna ribewa. Shi ko annabi Adam ya san amfanin su, to da haka aka ce to shi ya shigo duniyar. Kun ga daraja kenan ta ilimi. Abu na uku, ayoyi 6236 da Allah ya saukar, biyar aka fara saukawa cikin su, kwaya biyar din nan sun yi magana ne akan ilimi. Kuma a cikin biyar din an faɗi kalmar iqra'a sau biyu, an faɗi karfan al-ilmu iqra'a bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min alaq iqra'a wa rabbukal akram allazi allama. Kun ga allama ta zo, iqra'a ta zo, qalam ya zo, allama bil qalam allama al-insana ma lam ya'lam. Kun ga kalman ilmu ta zo sau uku, kalman qira'a ta zo sau biyu, kalman qalami ta zo sau daya. Kun ga wannan yana nuna daraja ta uku ta ilimi. Daraja ta hudu ta ilimi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu wani abu da Allah ya ce wa manzon Allah ka ce in ƙara maka sai ilimi, wa qur rabbi zidni ilma. Bai ce ƙara min kaza ba, ƙara ce a kawai ka ce Allah ƙara min ilimi, wa qur rabbi zidni ilma. Bai nemi a ƙara masa komai ba sai ilimi, kuma ya maro ki Allah ya ƙara masa ilimi. Wannan daraja ce babba da ke nuna ilimi. Sannan babu wani abu da zaka samu cikin ni'imomi face ana sa masa kalmar da sai ilimi. Ana iya cewa da mai mulki ne, yanzu ya sauka, ko a Masar taya ko Tenuwa su ta kare, shi ma ya shiga cikin talakawa, ya haɗe da talakawa, yana layin mai, yanzu ba a masa kuwa in zai wuce, ba a majiniya, shi ma ya sauka. Ko Tenuwa ta kare, ko an yi juyin mulki, ko ya tsufa, ko a Masar taya, ko an kore shi, ko an kashe shi, ko an shikenan mulkin ya kare. In kuɗi ne sun kare, na sha ganin marasa masu kuɗin da kuɗin ya kare, na sha ganin ko marasa kuɗi da suka zama masu kuɗi, amma ban taɓa ganin malamin da ya koma jahili ba. To kaga wannan ni'ima kenan ta ilimi. To tambayar da za a wa mutum ta farko,
ilimin da Allah ya baka wanda taimako kawa addini da shi tunda babu wani fanni a duniya da ake karantawa face yana da ranar sa ko sharri ka karanta yana da ranar sa dan wanda ya sharrin ai ba karanta sharri daban yin sharri daban gane bambanci kaka ce mallaya ya ce a karanta sharri a karanta sharri amma ban ce a yi sharri ba ko bambanci tsakanin karanta abu da aikata shi hatta malamai suna ga hatta sihiri ya kamata alkali ya tura wani ya koyo masa sihiri saboda in an zo da rigimar sihiri alkali ya tambayi wannan wani kala akai dan ya san hanyar da za a bi a ware shi wanda ba nan suke kiransa nashru a larabci nashru ma'ana warware sihiri sai an san wanda aka yi ake warwarewa ai kaga sharri ne zalla amma dole ne a san shi dan a kare mutane daga yin sa ko an yi a san hanyar da za a bi a wa wanda ya shari'a mutum yace wane ya min kaza to sai an gano domin wani ya kalli wani sahabi kallon sa kawai yayi yana wanka sai ruf ya fadi yana ta shure-shure aka rudo da gudu aka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi yana nan cikin sahih muslim aka rugo da gudu aka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wane ya kalli wane ya fadi sai yace maza ku kira min wanda ya kalle shi ya fadi aka kirawo shi yace halla ya katul ahadukum sahibahu me yasa dan uwan ku yake kashe dan uwan sa Masa kake zaka kashe dan uwanka tunda kana da illa wata halitta ce Allah yake mutum a ido da ya kalli abu ya kuma kawata shi a zuci sai mai abun ya fadi ya mutu yace ainu tana shigar da raƙumi cikin tukunya tun ajalin sa bai ba da akwai wani abu da zai riga kaddara da ainu ta riga shi suraka to ya za a yi ga yi can yana ta shure-shure zai mutu sai manzo Allah ce maza ka wanke madaurin wandanka ka wanke hannayenka ka wanke fuskarka da kanka ka wanke kafafuwanka inda kake madaurin wando kun ga wannan ai ba sai da ilimin za a gane inda kake daura wando kugu kenan wanko kugunka a cikin kwarya ya wanko waɗannan guraren da aka faɗa ana zuwa ana sheƙawa mutumin sai ya farka ya tashi kamar ba shi da yake ta shure-shure zai mutu ba kun ga shi amfanin ilimi to shi yasa Allah zai tambaye ka kaka ce mu kadai za a tambaya wanda ya karanta alqur'ani da shi a kai ma in kai karatu ko secondary duk certificate din da kai sai Allah ya tambaye ka me kai ɗayan uku ne ko kai cuta da shi ko kai amfani da shi ko ka ki amfani da cutarwa da shi to sai kawo Allah bayani al-ilmu ma za a milta bihi na farko kai karatun tambaya ce mai zaman kanta ba kai ba to sai a ware ka cikin jahile in kuma kai karatun sai kuma tambaya ta biyu da kai karatun mai kai da shi ma karatun kada ba zai tseratar da kai ba kanka sha ai mallan sun yi karatu sun sha aka sha a ina ai karatun ma da rigima take in ba kai karatu ba sunan ka jahili in kai karatu sunan ka malami to ko ba aiki sai kuma ka tashi daga martabar karatu ka shiga aiki to shi kuma aikin shi ma sai an tambaya akan wanda tafarki kai shi to sai sunna ta shigo to shi ma kuma sai an tambaya kai da ikhlasi shi yasa mai risala yace wala yakmul qaulul imani illa bil amal wala qaulun wala amalun illa bi niyyati wala qaulun wala amalun wala niyyatu illa bi muwafaqati sunnati maratib hudu ne kai ilimi ka fita daga jahili kai aiki ka fita daga karatu mara amfani kai dan Allah ka fita daga riya kai akan sunna ka fita daga bid'a to sai abu da mu fa shiga aljanna amma sai a cikin na aka samu tun sunna wallahi sai ka tsaya ni ma sai haka sai na tsaya wannan ba wani ba wanda zai sha kowa sai ya tsaya kai bayani ba kai karatu ba to shiga cikin jahili kai karatu ba kai aiki ba shiga cikin marasa amfani kai karatu kai aiki ba dan Allah ba fita kai karatu kai aiki dan Allah ba akan sunna ba tsaya kai karatu kai aiki akan sunna dan Allah wuce sai a gota baya ta biyu an malihi in aina ta zama kuma fi ma'amfafa ya aka yi ka samu kuɗi aka yi ka kashe ta aka ci wannan tambayar ta zuwa alhaji ce ka yi aiki ta ba ta alhaji ce ka san yanzu da aƙalla yanzu a jin kuwa za a rasa naira ɗari ba ko wani naira ɗari aka tambaye ka ba ka da amsa ai matsala ne da miliyan ɗari da mai dubu ɗaya in ka za a musu tambaya ko wani kashe daidai ba ai akwai matsala duka ce ni ba wannan kuɗi a'a Allah ya ce qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha abinda ake kira mulki anan ba wanda ba shi da mulki a cikin duk duniya ba su mulki dan ko mun dan nan kada ga kace ta wace ai mulkin ka in wani ya zo ya kwace sunan sa azzali saboda ya shiga cikin mulkin ka ba ku ka samu wanda bai ballaci komai a duniya ba
kawai man da kiko ba Allah ne ke cikin sakata na'am in ba a rayuwa in ba ya ara hakkin sa ne har sai lokacin karin ya yaba wanda ya taba ya shiga hakkin sa kuma ka kai ma an san gutsura ma banki sai ne kace sai da fadi to iya naka ne amma dai naka ne sai akwai wannan tambaya dukiya anan za a kasu kashe ku hanyar samun ta da hanyar kashe ta wani ya samu ta halal ya kashe ta halal wuce ya samu ta haram ya kashe ta halal daya ka sha a wajen tarawa ka halaka a wajen kashewa wani kuma ya tara ta halal ya kashe ta haram wani ya tara ta haram ya kashe ta halal to ya sha a wajen kashewa sai bayani kuma a wajen tarawa wani kuma ta haram ya samu ta haram ya kashe kuwa sai ya yi bayani wannan kudin da kun gani a cikin kuwa na da zai wani mai zara ɗari wani mai dubu wani mai amfani wannan ita kai bayani yadda suka fita dubu nawa yi saboda hanyoyin halal guda 31 lokacin da aka yi wa'azin ƙasa na izala ne bayanin wannan ta ce duk wanda kuɗi suka shigo masa ba ta hanya 31 ɗan gudan zai sai ya bayani yadda ya samu kun ma da bai sun ba hanyoyin halal gaba ɗaya suka ce kaza halal ne kaza halal ne kaza halal ne kaza halal ne kaza halal duk wanda ya ci wani kuɗi wa ta wannan hanyar gwamnati halal ba da wannan matsala ce sannan sai a zo a haya abin da za a tambayi mutum a umurka kai fa aka zai tafi rayuwar ka ya kai ka kare ta mai wa kamanta yau din nan kana da awa 24 yau Allah ya baka awa 24 awa 24 yana nufin minti 1440 kullum abin da kake kashewa kenan minti daya za ka iya yin salatin annabi uku a minti daya za ka iya la ilaha illallah guda 15 a minti daya to minti 1000 kake da shi da 440 kullum a awa 24 da kake da shi kullum da sallah gaba ɗaya sallolin nan na farilla wanda su ne rukuni na biyu a musulunci ba sa cin awa ɗaya ga liman da ka tambaye shi duranin da ya mutu sallah minti 15 ba mu tsaki za su kai a za a minti 15 na asar 15 isha 15 isha 15 wai 15 ba a wuce yanzu da neman magariwa ba ta wuce minti 3 zuwa 4 biya an gama to shi kenan sallah gaba ɗaya ta bata awa ɗaya sauran awa na 24 to me yafi sallah a ranar to ina awa 24 ka ɗauka kayi bacci na awa 6 in kana baccin awa 6 in shekara ta yi kayi baccin wata 3 kun kana baccin awa 6 a shekara kayi baccin wata 3 to mu ɗauka hira ma awa 6 kayi hira ma awa 3 a wata 3 saura wata 6 ta zo ne wanka wanka su cin abinci ranar da muka lissafa duk ɗan shekara 70 idan aka ɗauke awannin cin abinci awannin wanka awannin hira awannin kaza awannin kaza abin da yake rigewa shekara shekara 3 ibada shekara 3 take ji a 70 sallah da komai da awa shekaru da suke ci ke shekara 3 kana da 67 na banza na yau to kai ba ran ba Allah ina mutum duka ki shi yasa Allah ya ce sai manzo Allah ya ce ihtanim khamsan qabla khams hayataka qabla mautika wa jinaka qabla faqarika wa sihhataka qabla suqudika wa faradaka qabla shujudika wa shababaka qabla harbika kai kokari manzo Allah ya ce ka ci wariya abu biyar kafin abu biyar su bai zuwa ka ci kokarin rayuwarka kafin mutuwa umuciyarka kafin tsufa wadatarka kafin talauci lokacinka kafin rashin lokaci sannan lafiyarka kafin rashin lafiya za ka yan uwa wannan shi ne tambayoyi da za a wa mutum a gaban Allah idan waɗannan da suka tsallake to sai aljanna to aljanna ma an ce tafi aljanna ba ka san ina za ka ba saboda za a yi gabar za ka yi yamma ko kudu ko aljanna an ce ka ce an ce maka ga abin da take to mu ji ji aljanna ba ko ba za a bude ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a ce wa banda da fa'astar tibi fa yaqulu khadim man anta fa aqulu ana muhammad
بك أمرت أن لا أرتاح لأحد قبلك. يا أدم يا جابوك أنت وعين أنت محمد بن صلى الله عليه وسلم ملايكا أنت كياك أنت أبودي دا والله أبوك ساد الله أنت ولا أبوك أنا أبوك كم أجل تجاه الجنة نوتكم أي جلس توتا وقت الناس شغوا تكشف كل أقول الناس شغوا تدين دين دين ba su ta taba har abadan abada wato zaman su dai da lissafi ka san aka ce zauna shekara tiriliyar daya sai ka fara lissafi kwana daya a cikin shekara tiriliyar daya an fara tafiya to ba a faɗa ma lokacin da gawa bane ka fara kuma yan dindindin su ba yan dindindin kan kashi dini akwai yan zarkin asfali wanda suke can ƙasan wuta ko kuma waɗanda suke saman wuta su wutar ce take lafo an karraba su da wuta amma turinta ne yake lafo su akwai kuma wanda suke ciki akwai wanda suke can ƙasa kuma duk a wuta sunansu sannan akwai wanda za su shiga wutar da za ta fita amma ba wanda ya san lokacin fitar su kai Allah wani zai iya biliyan wani tiriliyan sau tiriliyan so da ba ba a tafiya za su zo da shi ba inda kaɗai ba zai wuce wuta a jikinsa ba wuraren arwana shatin fuska da yake ba da bantuna cewa daga ozuru ne da ozuru daga burushi zuwa haɓa ka wanke shi da kyau Allah ya sa ka shiga wata to zan bazan koje ba kuma Allah ya tsaya wani zai biya Allah ya tsaya nan hannu ka wanke shi da kyau wannan ma ka wanke shi da kyau kafa iya zuwa kafan sau to idan sau wannan bazan koje ba saboda ka ranar da za a kunta yan wuta daga cikin wuta alamar da za a gane sunansu jahannamiyyun wato waɗanda sun shiga jahannama sun yi zaman yara a ciki in an tashi fito da su aka ce an ba da fito da su ɗin daga wuta to an zo cikin wutar da wannan za a gane su cewa sun zama gawayi baƙin irin ababen da gurin sallah sallan nan da suke da alwalata cikin su to shi yasa malam ya ce tsakaninka da Allah ka yi sallah 35 a mako daga juma'a zuwa juma'a sallah 35 ce a mako idan ka samu 30 a jam'i ka samu 5 ba a jam'i ba to ba ya ruwa fallas wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sallah 40 ɗaya baka kubuce masa ba Allah zai rubuta masa fita daga wuta da fita daga munafiki ran da wani gurbin ya ce ya gwada ishe amma ɗaya ce tak wallahi ta kwanci ita ma din ya samu raka المهم هو يجب أن يجب أن يجب صلى أن يجب أن يجب سوى دفع كده أيكن يو أيكن نظام يو دفع إلا هو يشرون له دفع أن يجب صلى من المجب كي يا زائب الله الله أيكا جديد تب أبن نظام الآراء كي صلى أكن له كما كي تعجب إن كان أصلا كجانا كيوائي ككتا فتوى كجوبا كجوبا صلى أنه كي تعجب كوي جيني لا تفكر daga ba ta wani lokaci ka ci wani bai kai ka iya ka ci wani kai ka sha duk wanda ya baka certificate ya zo a duniya ya ce kai dan aljanna ne ya yi gore ka sai dai ce kai aiki da kyau ka fara in kai da gona ka tuba amma ba wanda zai baka wannan certificate sai dai a fara ka a she ka dai yaudara kai da mutum tsaya yana magana wani shi ne samu koma ka to shi ne abin da muke nufi da rayuwa tsakanin riba da asara saboda Allah ya raba mu da asara Allah ya sa zaman mu a duniya ya zama riba gare mu abin da za mu samu duka Allah ya sa ya zama hidima ne ga addininsa da ilimin mu da lokacin mu da rayuwar mu da kuruciyar mu da samartakar mu Allah ya sa duka mai amfani da ita wajen yada addinin Allah da shigar da aikin arziki da abin alheri a tsakanin jama'a khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi am faqul nas خير الناس أنفقه للناس سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك الله الحمد لله
kusan gaskiya musamman saboda dalilin da muka ambata a farko na kasancewar malam reji majalisun malamai a DITV nisan ya ba za mu tsawaita bayani ba shi ma don kar a ce ba a yi ba ne amma insha Allah za mu duba da dukkan komai ne kawai bai tsaya a ƙarshe sai babban limamin wannan masallaci malam Imam Sani Abdullah Allah ya saka mai da alkhairi ya rike mana da addu'a. Abinda su ne yake da muhimmanci mu faɗakar da yan uwa kamar yadda kuka sani a duk zuwan da malamin ke yi yakan yi mana karatuka ne a ranakun Alhamis, Juma'a da Asabar ko domin kankare dai da ta yau idan ya wuce majalisin malamai insha Allah gobe kuma idan Allah ta'ala ya kai mu za a kuma a matse mutum haƙar ƙarinsa na jami'a ya dawo abu na hannu ya dawo dama wanda shi ne titin azabul kabir kuma a dinga huro masa wuta yana jira da ɗinta haɗi zuwa ranar da za ta sha alƙiyama wanda shi ne fitnatul qabr wancan kuma azabul qabr saboda haka banda mumini wanda ya bada amsa ɗin nan shi ya wuce za a ce masa to tunda ka bada amsa ka yi bacci irin baccin ango a ɗakin kamar yadda shi ma da gafaran ciki kuma a jono masa wani abu daga cikin aljanna ya dinga ɗanɗanawa na farin ciki har ya zuwa ranar alƙiyama yana ta fatan ina ma a yi maza maza a tashi alƙiyama don a kai shi makomansa. Munafiki kuwa shi ne wanda za a masa wannan wato matsewa matsewa mai tsanani shi mumini za a matse shi amma ba su da tsanani don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa lallai kowa sai an matsa shi a kabari amma mumini za a masa matsa kaɗan ɗan kaɗan za a ɗan matse shi don zai san akwai da ɗin shi ko munafiki ma za a yi ce masa dinjin ne amma sai an matse kowa wannan babu ba wanda za a ɗaga a kafa a kan wannan sai dai wani zai ci kaɗan wani zai ci da yawa wani ta dindindin ce wani ta ɗan lokaci ce Allah ya sa mu zama abubuwan su zama masu amin. Allah ya kuma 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 ku